To ki sani da jinin ɗan uwana a ƙodarsa, ba wai da ƙwan halittanki kaɗai aka halicce shi ba. Ina blood brother ɗin naka, ni za ka ba aikin shara da goge-goge? A'a, ba fa cewa aka yi kai ne mai sharan ba, kai ne mai kula da sashin masu shara. Kana ji, Ishaq. Hakika kamar yadda aka saba a cikin shirin fim ɗin na labari na, wannan kaman ma shirin fim ɗin labari na ya kuma sauya salo, ta inda za a ce shirin fim ɗin na labari na yanzu haka wata sabuwar cakwakiya ta kuma aukuwa a cikin shirin fim ɗin na labari na, inda mai sauraro za ka ga ta yadda cewar wato mahaifiyar Dr. Asiya ta je ta samu wato mahaifiyar wanda za ta aura wato yaya Mujahid, inda take neman sulhu akan cewar inda ta sanadiyar koda ne tamsu sun bata ne kodar tsakani da Allah fi sabidillahi, ba lallai sai an ba su Dr. Asiya a matsayin surukarta ba. A ta bangare ɗaya kuma Nadia ta gano asirin abin da ya sa Jamila take tare da ita a asibiti, wanda za mu warware muku nan ba da jimawa ba in ka bi mu sannu a hankali har zuwa ƙarshe. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da ƙara kasancewa da mu, sannan barkanku da ƙara saduwa da mu a cikin wannan chata mai albarka wato tashar A Gidan Nur TV. Mai sauraro, idan wannan ya ɗaya daga cikin zuwanka ko kuma ziyartar ka tashar ta mai albarka na farko, sai ka daure ka danna alamar subscribing ko sharing ko liking domin samun fitattu kuma shahararrun bidiyoyinmu da zarar mu ɗora, waɗanda suka danganci ɓangaren Kannywood da kuma ɓangaren fina-finai na series daban-daban da muka saba ɗora muku. Hakika shirin fim ɗin labari na yana da matuƙar cakwakiya da rikita-rikita a halin yanzu, wanda mai sauraro kai kanka abin zai ɗan rikita ka an ka ta yadda shirin yake tafiya, wato shirin fim ɗin na labari na. Cakwakiyar dai ta haɗa da cakwakiyar Nadia da Jamila, cakwakiyar Jamila da Malam Lawan mijinta, cakwakiyar Al'amin da Maryam matarsa, cakwakiyar Al'amin da kuma wato Dr. Asiya, cakwakiyar babar Maryam da kuma wato kawu Danjuma. Ta yaya kuke tunanin a shirin fim ɗin labari na za a warware wannan cakwakiya mai matuƙar yawa? Sai ku bi mu sannan a hankali domin jin abin da ka iya faruwa a season na gaba a sashen mu. Mai sauraro, shirin fim ɗin labari na dai shiri ne mai dogon zango, kuma shiri ne wanda ya ɗaukaka a faɗin duniya, don kuwa a halin yanzu yana ɗaya daga cikin jerin manya-manyan shirye-shiryen da aka fi kalla a faɗin series da ake gudanar muku a dukkanin ƙarshen mako, wanda daraktan shirin fim ɗin Malam Aminu Saira yake kawo a tashar Arewa 24 da kuma tasharsa wato Saira Movies da ke kan YouTube channel, wanda kuke sauraron wannan series ko kuma kuke sauraron wannan fim a dukkanin ranar Juma'a da karfe 9 da daddare. Hakika kamar yadda kuke kalla, shirin fim ɗin labari na dai ya haɗa da su Maryam, Al'amin da kuma Jamila gami da sauran jaruman Kannywood masu tashi a halin yanzu. Hakika shirin fim ɗin zai haɗa da cakwakiyar da ta haɗa da Al'amin da kuma kanansa wanda yake a matsayin shi kaɗai ne ɗan uwansa na jini. Ya kuke tunanin yayi Mujahid shin zai iya haƙura ya bar wato Dr. Asiya, ko kuwa ba zai bar Dr. Asiya ba, zai shi ma zai ce bai haƙura da soyayyar Dr. Asiya ba? Sai dai abin da muka kalla a shirin fim ɗin na yau, wato shirin fim ɗin labari na da za a gudanar a yau. Amma kafin nan mai sauraro, ba ma buƙatar ka manta kana cikin tashar wato A Gidan Nura TV, ka daure ka danna mana alamar subscribing ko sharing ko liking domin ci gaba da samun fitattu kuma shahararrun bidiyon mu da zarar mun ɗora, wanda za su ke kawo muku a kowane lokaci a cikin wannan chata mai albarka ta A Gidan Nura.